ni dai ba san me ke tafiya cikin garin nan ba. Na dai auna ji ana labarin kar mutun yayi dare da ranan ma baka kaje ka zanna gine ta tuwa guni ya yaya ne kawai nake tafiya. Gaba dai kai baka sani ba kenan. Ban fahimci me ke tafiya. Kuma kana so ka sani. So sai ma bukata ma. Bukatan ka kana so ka sani? Ai baka da hankali yaro. Me ya faru? Aha, juyo ka kallawa da kuke da. Wayyo. Eh, dole ka huta. Ku ci gaba da kallon mu. Ku ci gaba da kallon mu. Mu ne Bausa ku nishadi. Mu ne DJ Kali. Ni ne MD Nigeria. Ni ne DJ Kali babban dan rap. MD Nigeria babban dan editing da doke doken hoto in aka ce cameraman Chigari gaba da san shi. To jama'a kar ku gaji da kallon mu. Jama'a kun muna nan muna shi ne kundin tarihin mu. Wannan shine aikatau. To to Khalid gani nan da katon idanuwa ga munan mu kuma muna nan muna ni yan da ku MD mai zahiri eh a'a kai ba mai zahiri ba ni sha dan tarwa ne.